Today is a Sunday kuma sannan kamar yadda kuka sani dukkanin ranar Lahadi ana sakin fina-finai masu zafi sannan kuma masu kyau na daban. Wannan Lahadin is different. Ta zo da bambanci da sauran Lahadin take zuwa a dukkanin ƙarshen sati. Wannan fina-finan Lahadin wanda Augustan zai saki fina-finai ne na daban sannan fina-finai ne sababbi wasu daga cikinsu. Fina-finai ne wanda na yi muku alƙawarin cewa akwai fim da inda kuka kalla daga cikin wannan fina-finai sai kun dawo kun mun godiya saboda tsabagen kyan wannan fim ɗin. Gaba ɗayansu guda shida zan baku a yau gaba ɗaya. Top 6 zan baku guda shida masu kyau wanda ya cancanta ce kun kalla. Don da ma bai kalla ba kan ma ya ce laifina ne. A ko ina ka iya neman wannan fim ɗin kana kusa da mai ya tura ma idan kuma har baka kusa kai maza ka yi magana a Telegram ko kuma dai a WhatsApp domin kwamushe kallon wayannan fina-finai. Akwai namba na cikin bidiyon in kana kalla a cikin YouTube ne za ka ga namba na. Amma in kana kalla a TikTok ne ba za ka ga namba na a cikin bidiyon ba sai ka je profile ɗina za ka ga namba na. In ma kana kalla a Facebook ne maybe ka tsinci namba a cikin bidiyon maybe kuma ganta a cikin profile na Facebook ɗina da za ka iya gani. Ga dukkanin masu buƙatar fina-finai akwai fina-finai masu kyau wayannan fina-finai na Lahadin nan top 6 na daban ne kakkai misin daga bayan zan zo muku jawabin dukkan ɗaya daga cikin fina-finan abubuwan da ya faru da kuma yadda fina-finan suka kasance masu kyau ne kakku misin ɗinsu.